mutane masu tarin yawa a cikin garin Kahutu kenan, yayin da shugaban kasar mawaka Alhaji Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara yake yi musu rabo na tagomahin sallah kamar yadda ya saba. Kamar yadda kuka tarin al'umma a bayana, mutum sama da dubunnai wanda ba na iya lissafa iya adadin waɗannan mutanen. A yau ne ake raba musu shinkafa. Idan an baka shinkafa sannan a baka kuɗin cefane. Bayan an baka kuɗin cefane akwai kullun nama da za a baka ɗanye wanda gobe idi za ka je ka dafa wannan naman sannan da tarin kayan nan da aka baka. Hakika shugaban kasar mawaka shi kadai ne tilo a arewacin Najeriya wanda yake iya komawa cikin garin su kuma ma ya fasa yake taimakon al'ummar sabila adadin fiye da yadda ake tunani. Mutanen garin suna jin daɗin yadda yake mu'amalanta su saboda yana mu'amalanta su ne kamar yadda uwa take mu'amalanta ɗanta. Duk abin da ya je ya samu yakan rabautar da shi a cikin wannan garin nasu. Shi yasa kullum Allah yake ƙara taimaka masa. Hakika wannan abu ne mai kyau. Abu ne wanda ya kamata mutane su koyo da shi. Bayan tarin kuɗaɗe da kuma tarin raguna da shanu da ya tattara ya ba wa 'yan midiya ɗinsa, sannan kuma ya tattara ya ba wa waɗansu abokanansa, ya ba wa 'yan uwansa, ya ba wa mutanen da bai san su ba aka ba wa gidan marayu. Yau a yau ɗin nan shine last final wanda aka yi nuna a midiya cewa ga abin da shugaban ƙasar mawaka yake yi. To Ubangiji Allah ya taimaka masa, Allah ya ƙara dafa masa bisa yadda yake irin waɗannan ayyuka masu tarin yawa duk domin ya faranta wa mutane. Wato babu abin da Allah yake so irin ka taimaki mutumin da bai san yaya za a yi ci ba, bai san ya zai sha ba, kwatsam bai san da wannan abun ba, ka zo ka tattara kuɗaɗe da shinkafa da nama ka bashi, ka ce je gida ya yi sallah. Wannan abu ne mai kyau gaskiya, masha Allah. Ubangiji Allah ya taimaka, Allah Ubangiji ya sa ai koyi da irin waɗannan halin nasa da yake yi, masha Allah. Olórí olóòótọ́, olórí túnmíkí, olórí dúnímọ̀, olórí aláàánú, aṣíwájú níyànjú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tòlúṣe, ọlọ́tẹ̀ níṣẹ́lú yìí, ìwé àwọn ọlọ́tẹ̀, àwọn aṣèbàjẹ́, àwọn ẹlẹ́kẹ̀, àwọn alábòsí, olórí ìhìn rere, olórí tí ṣe rere. Lórí tó fi wá fèrè. Bọ́lá mi ní jẹjẹrẹ. Babban faifai ya tuni makace. Inda ba min yi jẹjẹrẹ. Lamo mi na hamdala. Kamsaloli ma na hamdala. Ɗan kwangila ma daga na hamdala. A yau ciyaman ya zama kofula. Kamsaloli na kyautar dala. Ina baba mai gidan dala. Ayyuka duk za su bulunguna ashe zama.